A matsayinka na mataimaki me zaka ce? Ka ji abin da suke ta yin cece ku ce. Kaina ya kulle na rasa ma me zana ci. Ba da dan Allah ya taimake ni ba, 'yan jaridan nan da sun kure min tunani. Mr. President ka yi abin nan fa a hankali. Ka su rikida ka su saka a hatsari. Kar ka manta shekaran ka 4 fa yanzu. Ka duba abubuwan da suke faɗa ɗazu. Duk da ma ba mu ji korafin mutane ba, amma na san wannan ƙasan akwai gyara. Amma ka san matsaloli irin na talaka, a bashi kuɗi baya so a dinga ayyuka. Da ka yi gaskiya a ce ka nuna halinka. Dan dakata bare in yi receiving call. Hello, S waziri me ya faru? Ɗanka ya daɗe ƙasan nan fa da matsala. To yanzu kuma menene yake faruwa? Maganan ba ta waya bane ranka shi daɗe. Zan zo in same ka dole za mu ɗan daɗe. Ba wani magana, haɗa mun zama a house. Zan yi magana da 'yan majalisu dukansu. Mr. President, akwai matsala ko? Akwai matsala gobe dole akwai zama.